To kamar yadda na gaya muku a CPN idan kai kwana 5 kana mining za ka iya zuwa kai KYC. Sannan za su tsayar da mining ranar 31 ga watan nan, kuma ranar 1 ga wata za su yi launching, za su yi listing kenan. Don haka kowa sai ya je ya yi KYC sannan a ci gaba da mining daga nan zuwa 31 ga watan mu ga abin da za mu samu. Farkon KYC ɗin ga shi dai za su fara, ana farawa da face verification ne, za su ce ka ɗau hoto kai selfie. Sai ka danna continue. Sun ce ban yi dariya ba ko don ina cikin duhu. To wannan shi ne fa verification, shi ne KYC ɗin nasu. Face verification ne kawai, kana yin haka ka yi KYC ɗinka lafiya ƙalau shi kenan. To kowa sai ya je ya yi KYC, za su tsayar da mining a ranar 31 ga wata, za kuma su yi listing ranar 1 ga watan January.